Ad-darasul awwal, darasi na farko. Hada, wannan. Hada baitun, wannan gida ne. Hada masjidun, wannan masallaci ne. Hada babun, wannan ƙofa ne. Hada kitabun, wannan littafi ne. Hada qalamun, wannan alƙalami ne. Hada miftahun, wannan mabuɗi ne. Hada maktabun, wannan teburin rubutu ne. Hada sarirun, wannan gado ne. Hada kursiyun, wannan kujera ne. Alhamdulillah, wannan shine ƙarshen darasinmu a yau. Idan kuna da wani tambaya ko kuma sanin ma'anar wata kalmar Larabci, sai ku sanar da mu a comment section. Mu kuma muna shirye insha Allah wajen amsa muku. Kada ku manta da ziyartar shafinmu a YouTube mai suna Larabci TV domin ganin ci gaban wannan darasin da ma sauran darussa masu ƙayatarwa sosai. Sa'annan kuma da danna mana subscribe da like da share. Mun gode, sai mun haɗu a darasi na gaba. Ma'assalam.